salon jahili in rabo ya zago da kai kuma abin ya tabbata da kai rabu ne ya ce sai da kai in sai da kai kawai sai da kai in abin ya zo babu kai haka yanzu da Allah ya sa biyan kowa ba ya sauka shi haka ce inda na biyu na gane hanya ta nan da kai inda da lafiya malam lafiya ina da kuma ka ji magana ku zo ku dinga sacewa ai ina da magana wallahi mashin din nan na zo ne ta neman mai shi ban samu ba rabona da kuɗi wallahi rabon da in kama suke biyar na wata au shi kenan suka ɗauka mutane sai aka ji wallahi ni nan niyyata da na nemi mai shi ban samu sun ce to bari in ɗauka in je in yi aiki in na da su in kawai sallami gaskiya wannan magana banza ce ya ma yana mutane hankali wallahi ba haka ba Ya yadda za na gaya maka haka to kirawo ka makai tsaya ina zuwa shikenan dama hukuncin da muke yi mai sauki kawai anan abu biyu ne to zai maka mai sauki abu biyu muke yi ko mu kashe mutum ko mu karya shi a zuwa da shi ne kawai labai shi ne masu saka shi wallahi sai na yadda da hukuncin duk hukuncin da kuka yanke amma dan sake da kanci to suke ka me za ka nuna mun ina da wata magana guda ɗaya ne shi yasa ya mu magana ka gane yanzu kai